labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a muhimman kanun su. Kasafin kuɗin Najeriya na 2024 ya tsallake karatu na biyu a majalisa bayan sace fiye da mutane 100 a Zamfara. Ƙauyawa da 'yan bindiga suka sanya wa haraji na fuskantar barazana. Hatsarin mota ya yi sanadin mutuwar hakimai 3 a Oyo. A labarin ƙetare kuwa, Isra'ila ta ci gaba da ruwan bama-bamai a Gaza. Sai kuma a fagen wasanni, inda aka kammala wasan ƙarshen damben Warriors na wannan shekarar a Kano. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Mai karatu Suleiman Hassan. Majalisar Dattawan Najeriya da ta wakilai sun yi wa kasafin kuɗin ƙasa na Najeriya na 2024 karatu na biyu ranar Juma'a, kwana biyu bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar musu da shi. A ranar Laraba ne dai Tinubu ya je majalisar tare da gabatar da naira tiriliyan 27.5 a matsayin kasafin abin da gwamnatinsa za ta kashe a shekarar 2024, kuma ya nemi 'yan majalisar da su gaggauta amincewa da shi. Sai dai shugaban bai bayyana adadin abin da kowace ma'aikata da hukumomin gwamnati za su samu ba a lokacin da ya yi gabatarwar, abin da ya janyo cece-kuce da muhawara a ƙasar nan. Rahotanni sun ambato 'yan majalisar na kokawa yayin muhawarar da suka yi ranar Juma'a game da karancin bayanai kan kasafin, wadda suka ce ya sa sun mayar da hankali ne kawai kan abubuwan da Tinubu ya faɗa a jawabinsa. Jam'iyyun adawa dai sun soki kasafin da cewa na yaudara ne, yayin da shi kuwa Tinubu ya yi wa kasafin lakabi da kasafin sabunta fatan 'yan Najeriya. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya ce ba za a fara tattaunawa kan takunkuman da aka saka wa jamhuriyar Nijar ba har sai idan gwamnatin sojin ƙasar ta saki shugaba Muhammad Bazoum. A ranar 26 ga watan Yuli ne dai sojoji da ke tsaron fadar shugaban ƙasa suka hamɓarar da Bazoum tare da tsare shi da iyalansa. Hakan ya sa ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa ƙasar takunkumi, ta kuma nemi sojojin da su saki Bazoum tare da mayar da shi kan karagar mulki. Lamarin da ya ci tura duk da barazanar da ECOWAS ɗin ta ɗauka na matakin soji. Yayin wata hira da ya yi a gidan talabijin na Channels a gefen taron yanayi a Dubai, Tuggar ya ce sun riga sun faɗa wa sojojin sharuɗan da suke so a aiwatar idan har suna so a ɗage takunkumin. Al'ummar ƙasar ta Nijar dai sun shiga matsanancin halin rayuwa tun bayan da Najeriya da wasu ƙasashen yammacin Afirka suka rufe kan iyakokinsu da ƙasar bisa umarnin ƙungiyar ta ECOWAS. Lamarin ya fi ƙamari ne bayan Najeriya ta rufe iyakokinta da ƙasar, duba da cewa akwai kyakkyawar cinikayya tsakanin ƙasashen biyu. Masu iya magana na cewa abin da ya ci doma baya barin awai. Harin da 'yan bindiga suka kai gami da sace mutane a yankin masarautar ɗan Sadau sakamakon ƙin biyan kuɗin fansan naira miliyan 120 na kaɗa hantar mutanen sauran ƙauyuka ko da yaushe sakamakon ƙin biyan nasu kuɗin. Ƙauyukan da aka sanya wa kuɗin fansar aikin gonan suna da dama, amma ƙananan hukumomin Maru, Shinkafi, Anka, Maradin, Tsafe da kuma na Moda abin ya fi tsanani, domin ko a yanzu haka 'yan bindiga sun kai hari a garin Ruwan Ɗorawa a mako biyu da suka gabata, inda suka sace mutane 13 da kisan wani mutum ɗaya. Sai dai kuma a ranar Juma'ar da ta gabata suka shiga yankin masarautar Ɗan Sadau suka sace mutane sama da 100 a cikin daren wayewar garin Asabar da ta gabata. Halin da mutanen ƙauyen na mutum ƙauyukan Mutunji, Kwanar Dutse,
sabon garin Mahuta da unguwar Kawo suke ci gaba da suke ciki baya ga masu mutanen da sama da 150 da 'yan bindigar suka yi ƙarƙashin jagorancin shugaban 'yan bindiga na yankin masarautar ɗan Sadau Damuna. Ya zuwa yanzu dai sama da mutane da dama ne suka dawo gidajensu sakamakon lokacin da 'yan bindigar suke tafiya da su suka fashe suka fantsama cikin daji. Wannan ne ya yi sanadiyar dawowar mutane da dama bayan kwana biyu da kai musu harin, amma har yanzu wasu na hannunsu waɗanda ba a san adadinsu ba. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya wato NDLEA a turance a takaice ta ce ta gano gonar tabar wiwi a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. Kwamandan hukumar a jihar ta Sokoto Malam Adamu Ira Muhammad ya ce sun samu labarin gonar ne sannan suka kai mata sumame domin tabbatar da labarin da suka samu. Ya ce ba su taɓa ganin irin wannan abu ba a jihar Sokoto. Wani mutum ne ya yi noman wiwi a gonarsa tare da masara na kusan eka 3. Sai dai kwamandan ya ce sun je sun kama mutumin da ake zargi suka yi masa hotuna a cikin gonar tashi. A cewar Malam Adamu, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar na ƙaruwa. A cewarsa banda tabar wiwi akwai wasu ƙwayoyi da suke damunsa a Sokoto wadda matasa ke sha da suka hada da wata ƙwaya da ake kira met wacce ta zama ruwan dare a jihar ta Sokoto. Malam Adamu Iro ya ƙara da cewa suna iya ƙoƙarinsu amma abin na cin tura kamar yadda kwamandan ya faɗa. Ya yi kira ga al'ummar jihar da su zama masu baiwa jami'ai haɗin kai wajen gudanar da ayyukansu ta hanyar basu bayanan sirri na masu aikata laifuka da ke laɓewa a cikin mutane. Wani mai tura baro ya kashe wani mai karɓar haraji sannan ya kashe kansa saboda naira 50 a Benin, babban birnin jihar Edo. Rikicin ya faro ne saboda rasit ɗin naira 50 na haraji da mai tura baron ya yanke ya ƙi yanka daga jami'in karɓar harajin. Shaidu sun ce a kan haka ne mai karɓar harajin ya ture baron, kayan ciki suka zube a kan hanya. Hakan ya haddasa cacar baki a tsakaninsu har mai tura baron ya soka masa wuƙa. Mutane sun nemi su kwaci mai karɓar harajin amma mai tura baron bai bari ba sai da ya tabbatar ya daina motsi. Daga bisani kuma ya soka wa kansa wuƙar a wuya, shi ma ya ce gagarin kunan. Lamarin ya jefa yankin Mission Road da ke ƙaramar hukumar Oredo cikin zulumi inda masu aikin karɓar haraji suka janye suna neman sai gwamnati ta tabbatar da tsaron lafiyarsu. Wani ganau dai ya koka kan yadda masu karɓan harajin ke cin mutunci da zarafin jama'a a garin na Benin. Kakakin 'yan sandan jihar Edo SP Chidi Nwabuzo ya tabbatar da faruwar lamarin. Al'ummar masarautar Ogbomoso a jihar Oyo sun kiɗime da juyayi da rasuwar manyan hakimansu guda 3 a hatsarin mota da ya ritsa da su a yankin Arenikikin da ke ƙaramar hukumar Orire. Hakiman da suka rasu a ranar Juma'a dai sun haɗa da Ologbo na Odogbo da Onibowula na Bowula da kuma Ayetoro na Ayetoro. Wata majiya mai tushe ta ce sarakunan da suke cikin mota ɗaya suna kan hanyarsu ne ta zuwa jana'izar ɗan uwan wani takwaransu Ololo na Olo Oba Oyebumi Ajayi ne lokacin da haɗarin ya auku. Majiyar ta bayyana cewa motar da suke ciki ce ta yi karo da wata babbar mota inda nan take suka rasu baki ɗaya. Mutum na 4 da ke cikin motar wadda ake kyautata zaton direban motar ne ya samu raunuka da a lokacin da muka samu wannan rahoto likitoci suke ƙoƙarin ceto rayuwarsa. An kai gawarwakin waɗannan sarakuna guda 3 asibitin koyarwa na Lotek da ke birnin Ogbomoso. To a labarin ƙetare kuwa ministocin harkokin ƙasashen wajen Burkina Faso, Mali da kuma jamhuriyar Nijar da ke ƙarƙashin mulkin soji sun amince da kafa ƙungiya a matsayin wani ɓangare na daɗaɗɗen burinsu na haɗa kan ƙasashen da ke yammacin Afirka a matsayin tarayya.
cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar bayan wani taron kwanaki biyu da suka yi a Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Ministocin harkokin wajen ƙasashen sun tattauna kan samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙarfafa harkokin diflomasiyarsu da ci gaban tattalin arziki da kuma ƙawancen siyasa. Yarjejeniyar da ƙasashen suka cimma a tsakaninsu ta kasance yunƙuri ne da suke yi na samar da haɗakar tattalin arziki da kuma tsaro. Ministan harkokin wajen Mali Abdoulaye Diop ya ce za su miƙa wa shugabanninsu da za su gudanar da taro a Bamako wani lokaci nan gaba matsayar da suka cimma don yin bitar ta. Sanarwar ta ce ko a watan da ya gabata ma sai da ministocin ƙasashen suka amince da tsarin tattalin arziki na bai ɗaya da samar da bankin kasuwanci don samar da daidaiton tattalin arzikinsu. Mali da Burkina Faso dai da aka yi juyin mulki a cikinsu a shekarun 2020 da kuma 2022 sun goyi bayan sojojin da suka yi wa shugaban Nijar Muhammad Bazoum juyin mulki a watan Yulin da ya gabata. To a wani labarin kuwa, a rana ta biyu bayan karewar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, Isra'ilar ta ci gaba da ruwan bama-bamai a yankin Gaza bayan da aka gaza cimma wata yarjejeniyar duk kuwa da buƙatar hakan da ƙasashen duniya suka gabatar. Kakakin rundunar tsaron Isra'ila Jonathan Conricus ya shaida wa manema labarai a ranar Asabar cewa suna kai wa Hamas hari ne. Ma'aikatar kula da lafiyar yankin Falasɗinu ta ce tun bayan ƙaddamar da sabbin har-hare da Isra'ila ta yi a yankin Gaza a ranar Juma'a, kimanin mutane 200 ne aka kashe. Bangarorin biyu dai na zargin juna da zagayawa wajen ko gazawa wajen tsawaita yarjejeniyar tsawaita wuta, inda Isra'ila ta yi ikirarin cewa Hamas ta yi yunkurin kai mata hari na rokoki a lokacin da aka tsagaita wuta da kuma gazawarta wajen fidda sunayen sauran mutanen da take rike da su. Prime Minister Belgium Alexandra De Croo ya shaida wa manema labarai a wajen taron yanayi na duniya na COP28 da ke gudana a Dubai cewa sun tattauna da takwaransa na Isra'ila Benjamin Netanyahu kan kawo ƙarshen kashe-kashen fararen hula a yankin na Gaza. Ya kuma ce suna fatan ci gaba da amfani da iyakar Rafah wacce ta kasance a rufe tun bayan sake kaddamar da har-haren da Isra'ila ta yi don kai kayan agaji yankin na Gaza. To a fannin wasanni kuwa, damben gargajiya ne za mu duba, inda kungiyar damben Warriors wadda ta ƙudiri aniyar zamanantar da wasan dambe domin tafiya daidai da zamani. A wasan damben na kakar bana dai an gudanar da wasan ƙarshe a jihar Kano, inda matasan 'yan wasa masu jini a jika daga matakai daban-daban suka fafata kuma aka karkare wasan cikin nasara. A nashi jawabin, gwamnan jihar Kano wadda mai baiwa gwamna shawara kan harkokin matasa da wasanni ya wakilta, ya nuna gamsuwa bisa yadda kungiyar damben Warriors ta ɗauki sabon salon kyautata wasan dambe zuwa wani matsayin da 'yan dambe suka fara karɓar albashi mai tsoka. Sannan kuma ya ce sai a wannan lokaci ne ɗan dambe yake karɓar maƙudan kuɗaɗe ga wanda suka samu nasara. Ya ce babu shakka dambe Warriors sun yi abin da abin a yaba kwarai da gaske. Shi ma a nashi jawabin, mai martaba sarkin Kano wadda cigarin Kano ya wakilta ya bayyana farin cikinsa bisa zaɓar Kano a matsayin wurin da za a gudanar da wannan gagarumin wasa. Haka kuma cigarin na Kano ya jinjina wa ƙungiyar damben Warriors bisa wannan kyakkyawan tunani. Tun da fari dai shugaban sashin lura da wasannin gargajiya na ƙasa a jawabin buɗe wasan ya bayyana cewa an zaɓi gudanar da wasan ƙarshen a Kano ne bisa la'akari da kyakkyawan zaman lafiya da kuma kasancewar jihar Kano jiha da ake alfahari da wasannin gargajiya, kuma Kano gidan wasan dambe ne a cewarsa. Don haka ne ya gode wa ƙungiyar dambe Warriors bisa gagarumar gudunmawar da suka bayar wajen saka fasalin dambe sake fasalin dambe a ƙasan nan. To can game da batun ƙwallon ƙafa kuwa, an ɗage karawar da Bayern Munich za ta yi da Union Berlin saboda dusar ƙanƙara a babban birnin Munich, kamar yadda hukumomi suka tabbatar a ranar Asabar.
An shirya gudanar da wasan ne dai a ranar Asabar da yamma, amma sanarwar manema labarai daga Bayern Munich ta ce hatsarin tsaro da yanayin zirga-zirga ya sanya an dakatar da wasan, an ɗage shi. Karancin yanayin zafi ne dai ya haifar da dusar kankara a kudancin Jamus, musamman ma a Munich. Gabanin soke wasannin dai tuni hukumomin sufuri na birnin Munich suka dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a yankin mafi girma a Munich, yayin da cunkoson ababen hawa suka tsaya cak. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar, Bayern Munich ta ce akwai hatsari marar misaltuwa ga 'yan ƙwallo, kuma ta bayyana cewa akwai wahalar isa filin wasa na Arena. To waɗannan tagwayen rahotanni na kammala damben gargajiya a kanan Najeriya da kuma ɗage wasan Bayern Munich a birnin na Munich ne suka kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, kafin mu yi sallama za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyar da ya yi tsayuwa irin ta mai daka wajen tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awal Ibrahim GSM. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran nake mana fatan alheri. A ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Labaran duniya, labaru da dumi-dumin su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity.